ƙarya in yi mi da kai ɗan karancin zancen mai gagga haƙura shegen tambaɗaɗɗen maragaici. Ni wallahi baka gwada min walaƙaici. Samna baka gwada min walaƙaici. Da in ban gwada maka shi ba walaƙaici baka gwada min shi. Wallahi ku faɗa maka na nika in ban gwada maka shi baka gwada min shi. Kuma wallahi tsakana da Allah ƙaryarka akan jika tamani abba ka min walaƙaici kala kala saboda marbar tsaba mayin wacin banza dohi. Mayin waci. Ji ƙarya ji ƙarya. Ni da wurare zama amana niyo kuma zama mutunci niyo. Waɗa maka na wai nika yi. Ba nan ba zaman zallala zaman cewa uwarka wagga uwata ka ƴan taraye ba mai zama wanga gida. Ba mai zama wanga gida uwata ka ta zan azaba ta zan masiha. Ta zan masiha tatta cikin gida. Mai yabbanza ta zan masiha tatta cikin gida. Yadda kasan kana wai ba ka lulluka na karkar ƙone ni na riga na ɗibe su. Ni na riga na ɗibe su ba dole bar ƙodiya. Na riga na ɗibe su na sa su gidan lambata. Munafikin Allah na ma'aiki. Kai ba uwarka ba kashinka. Allah ma haɗebe ma uwar taka kuma Allah haɗebe maka. Magana biyu da uku kace uwarka ta kore da gidanta wace zuciya ta abban da zan kahiwa gidanta. Ba uwarka ba kashinka. Na iska banza. Kai abba ai haɗan albarka ba. Ce nan banza dohi. Da Allah ce wani ka ɗebe maka. Kai waɗanga mata da sun kace ba su san kama sun yi gani. Sun yi gani a bar ganin lahin uwayen sahiyu da sun ka hana ma armi ashe uwarka azabu ba ka azaba ka zan cewa ka wan mace. Ka gaya min uwar ta ka raga mata tambaɗaɗɗe ɗan ƙashin buru uban shege. Ko da yanzu dai har ka sama na ɓaci uban ka ɗan karan tambaɗaɗɗen banza da wuhi. Akwai wanda a tambaɗaɗɗe duniya ba kai ba. Uwar ta ka Allah ma haɗe maka ma ka raga mata ita uwar ta. Nan na kun kai tabartsar garin gaba ba inda ba a ji ku ba. Ko kai tambartsai ko kai ko ina kun kai tarbatsai kowa faɗa ma wani kan maita. Ka kace ko da doguwa goma kika yawo sai ki bar rayi. Ita ko tace ubanka akan dogagen gidansu yayyo gudu yayyo garin ka. Kai a hankali da kankami ka samu ta faɗa min ce honanni. Gatan uwar kaɗan gatan uwar shegen buɗa tsela gadon uwa kai. Ɗan banza cizon banza ni ba kai min sheri. Wallahi ni ba kai min sheri ba kai min ƙarya abinda ban ce ba. Kenan ka shiryo kuma ka ce wa iwana ce uwayena sun kashe kuɗi sun yi menene ni uwayena ko sun kashe kuɗi wallahi abban ta in yi hadin sun kashe kuɗi munafiki Allah ɗebe ma albarka wagga to ba mai hishe ka ta ka heto ba ka ce wa ka kullugo ƙarya ka ce wa uwayena na ce sun kashe kuɗi ƙarya ho ƙarya ho kai tsohon munafikin Allah na ma'aiki ce kai baka munafici baka ƙarya baka munaficin kowa har yanzu gashi kuɗi na ka aiko kace a tai a so tsaba matar ka za ta taya hurin sayan su ni ka washe ni banza ban da arzika kai ban jin labari wanda kacce amana ta manu wallahi Allah ya ci amana ka kuma duk da kaka ubangiji Allah sarkin sarauta shi hana ma da kaka ta duniya shi hana ma ita tunda ka zan dan ci amana dan cin mutunci ka zan ci amana ta yi maka yawa ka da mace bui ka zan kana cin amana tunda ni gama no armen da ni maka tuwahi abin gudu menene ijabbai sabuni min kishi ga su banda su ni gaba kai min su na sa ai ba so na ka kuɗin ka naka karange su to ni baka ce ni in yi ma bi da kuɗi ka ja wallahi ni baka ci ni ma bi da kuɗi tunda ba ni ka ba su ba yo ka buga mu uwaye na kai yo musu kai ko ni kace in ka musu talho ni a kai musu talho su saurara ka yi musu duk magana da ka so in kuɗin ka za a baka maragin tinnan kuɗin ka jika 80 ka tambada banza shiririta ba kuɗi dama ashe duk wulakaicin da kai kai ashe ka ci amana na ka don dai ka san kuɗin ka to baka kuɗin ka da wanga armi na ragaita na ɗoya na tambada na shiririta kai ma wallahi ma ba a aihe ka da zuciya ba har cikin ɗiya kai baka kai cikin ɗiya ma baka kai ma uwar kasan dai a aihuwa ɗiya to kai ba a aihe ka ba kuma baka da zuciya uwayenka wallahi ma ba su aihe ka da zuciya ba kai munafiki kake kuma war ka ci amana ta ga ta nan guda labari sai dai in ji shi ga hanan tsaba ina abba abinta ba a zo hurin bidatta ba kuɗi na haka aiko azaka ka ban da labari matar ka ta hurin bidar tsaba bale ka tayi mutane war kun ka ci amana ta wallahi na barku da Allah kuma kai ko ga diya baka kai ba dake kai ma baka aiho cikin diya ba ma kai wallahi ku kuma